na farko lalle mutane sun ɓata rai, sun yi ladama, kuma ni kan kaina na rubuta takarda inda na faɗi kurakurai wanda ya kamata a tsaya a gyara, wanda ya kamata ita ƙungiyar zaɓe mai zaman kanta, kamar yadda doka ta tilasta mata, ta dakata ta gyara don a yi zaɓe na zagaye biyu cikin lami lafiya. Kuma ban da wannan, kafin in yi wannan magana, wato a nan garin Yame na yi wani kira ga shi shugaban ƙasa, inda na ce mishi ya yi hattara, ya yi yadda za a samu zama na siyasa, a sasanta, a tattauna wajen kimtse-kimtse da shirye-shirye na zaɓe. A lokacin nan inda na yi kira cewa ba daidai ba ne wajen kusan shekara biyu kafin a je zaɓe, wanda yake shine ɗan takara na neman shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar su wanda suke iko, ya zamanto shine minista mai kulawa da jam'iyyun siyasa kuma mai kulawa da harkar zaɓe. To in an yi haka an yi zalunci, ba daidai ba ne. Ɗan takara daidai yake da ɗan takara, bai kamata ba a sa wani da gangan a mishi gatanci, a sanya shi domin ya shirya zaɓe yadda ya ga dama. Wannan duk mun santa. To na fito kirikiri na bayyana shi, duk jama'ar ƙasa sun ji kuma duk duniya ta ji. Bayan wannan hudu shi fa na yi shi a wata a 10 da watan 3 na wannan shekarar da ta wuce, di mars. Bayan wannan sakamakon zaɓe na zagaye na biyu da aka faɗi na wucin gadi ba fa na ƙarshe ba ne, a'a ba ta ƙare ba. Da aka bayyana shi ma, ai kun gani yadda a cikin ƙasar wannan gurare da yawa mutane ba tare da wani ya musu magana ba suka bijire, suka fito suke nuna baƙin cikinsu, ɓacin ransu, saboda sun san abin da suka je suka jefa, kuma sun ji abin da aka ce shi ne sakamakon. Kullum na kan faɗi ina cewa ai hankali, a rika kamanta gaskiya, a rika tsaye da gaskiya in ana so a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Akwai doka, akwai oda, suna wuyan kowa, suna kan kowa, a kiyaye su. Muddin aka ci gaba da yin danniya da bambamci da zalunci, to abin da zai biyo baya ai bijirewa ce. Ba kuna gani ba irin abubuwan da suke faruwa a sauran kasashe na duniya? To ya kamata mu yi koyi da talakawan da masu hukunci, kowa yawa kan shi kiyamar laifi, domin a tsaye da gaskiya kuma Nijar ta zamna lafiya. Mun ga halamun wa'yansu sun riga malam masallaci, inda tuntuni tun wannan sakamako na rikon ƙwarya suka fara barka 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 ga ɗan takara na masu hukunci, ba tare da sun bar zaben ya je ƙarshe ba. To wannan ai ba daidai ba ne, shiga shigula ce. Ƙasar mu tsararriya ce, tana da dokoki, tana da oda. Wannan zaɓe ai ba zagaye na biyu da an haɗe shi ba a ce shikenan ta ƙare. A'a, dokokinmu sun ba 'ya'yan Nijar damar su kai ƙara idan sun ga kure ko kuskure cikin sakamakon zaɓe, kuma dole ne a yi jira hal a ga sakamakon da zai fito na ƙarshe, sannan kuma kowa ya wa kanshi shawarar da ya kamata ya wa kanshi. Haka take. To amma mun gani wa'yansu, imma ƙungiyoyi, imma ƙasashe na waje, sun yi gaugawar cewa ai wane ne ya ci. A'a, ba a san macito ba sai miya ta ƙare. To saboda wannan
muke jan hankalin 'yan uwa makwabta da sauran ƙungiyoyi cewa kowace ƙasa tana da nata shiri da tsari a bar gaugawa kuma a kiyaye wa juna, sannan sai a samu hudda mai kwari kyakkyawa tsakankanin ƙungiyoyi da ƙasashe kuma tsakanin ƙasashe da ƙasashe. A sannan za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya kuma a samu hanya ta ƙarfafa hudda ta tsakankanin juna na ɗaukaka ƙara wajen kotun tsarin mulki ta ƙasarmu. Tana da 'yan lokatta ita ma wanda doka ta bata na ta duba kuma ta yanke hukunci. Fatan da muke shine jama'ar Nijar ta gani kiri-kiri abinda ta zaɓa shine ita kanta kotun ta bayyana. Na tabbata an haka ta samu to za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma in aka kuskura aka ga wani abu daban wanda jama'ar ƙasa gaba ɗaya ta ga halamin cewa ba fa gaskiya ba ce ta fito, to wannan kuma